Burkina Faso tana zargin Faransa da yin abubuwa ma'ana na mulkin mallaka a zamanance. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa ita gwamnatin Burkina Faso ta ɗauki wannan matakin na yanke alaƙar diflomasiyya da ƙasar Faransa. Assalamu alaikum. A jiya ƙasar Burkina Faso ta hitar da sanarwar cewa ta yanke hulɗa tsakaninta da ƙasar Faransa, wato hulɗa tsakanin irin ta diflomasiyya. Sai na ga mutane da dama suna tambaya, dama ita Faransa har yanzu tana alaƙa da Burkina Faso ne? To abin da yake yiwa shine ita wannan yanke alaƙa da ƙasar Faransa ta hito ta yi, gaskiya za a iya cewa babban mataki ne wanda za a iya cewa tuni su Nijar da Mali ma sun ɗauke shi tun shekarun baya. Amma a diplomasiya za ka ga ko da ƙasa tana da saɓani da wata ƙasa, to za ka ga akwai wasu alaƙoƙi ko hulɗoɗi waɗanda ba za a gaza yin su ba. Dole wasu irin ambasadar ko jakadu, ƙasashen jakadu da suke cikin ƙasar dole su yi ayyuka saboda ko 'yan ƙasar da suke ciki ko kuma masu neman biza zuwa wata ƙasar, duka wannan akwai shi ko da ƙasa tana saƙinsa. To amma irin wanga matakin da ƙasar Burkina Faso ta ɗauka, alaƙa ce ta gaba ɗaya ta yanke. Ba za a yi ta gaba ɗaya ba, amma dai abin da ya shafi alaƙa da gwamnati an yanke shi. Saboda gwamnatin ta Burkina Faso ta ce Faransa tana ganin ba ta mutunta ta a matsayin ƙasa ko kuma gwamnati mai cikakken 'yanci, kuma tana ita ƙasa. Amma dai gwamnatin ta Burkina ta jaddada cewa wannan bai shafi al'ummar ƙasar Burkina Faso ba, kuma alaƙa da al'adu da ya shafi al'ummomin ƙasashen Faransa da Burkina Faso tana nan kuma za ta ci gaba da kasancewa. Ina tashi kuma ni ga ita ma ƙasar Faransa ta hito da sanarwa ta amshi wannan buƙatar, kuma ta yi takaicin wannan matakin, kuma ta ce ita ma tana diba yiwuwar martanin da za ta iya maidawa. To me yanke irin wannan alaƙa zai shafi waɗannan ƙasashe? Abin da zai iya shafuwa na farko, za ta iya yiwuwa a kulle jakadodin ƙasashen gaba ɗaya. Ana ƙasar Burkina Faso ta kulle ofishin jakadancinta da ke da ke Faransa, ita ma Faransa ta kulle nata da ke cikin Burkina Faso. Kaga ba wata alaƙa ta haraka ta kusanta juna tsakanin gwamnati kenan. Na biyu kuma shine 'yan ƙasar Burkina Faso da ke neman biza zuwa ƙasar Faransa duka za su iya rasa wannan damar, kasancewar dama inda ake zuwa a nemi biza dole sai ta ofishin ƙasar da yake cikin ƙasar ka. To idan babu, kaga dole wannan abin ba za a rasa shi kenan. Na biyu kuma na uku shine harkoki irin na ɗalibai yawanci masu zuwa karatu, duka waɗannan abubuwa zai iya shafar 'yan ƙasashen, ko kuma irin 'yan Faransa su ma in suna son biza su zo Burkina Faso, duka wannan zai iya shafar su. To duka ire-iren waɗannan abubuwan duka yana daga cikin yanke alaƙa, saboda zai kasance ƙasar da ƙasar ba a jituwa kenan. Wannan abin zai shafi alaƙa ƙasashen, zai shafi ma al'umma ƙasashen. Duk da ita ma Faransa ta nuna cewa ba ta da matsala da al'umma Burkina Faso, ita ma Burkina Faso ta ce ba ta da matsala da al'umma. To amma dai idan Hausawa suna cewa idan giwaye biyu suna faɗa a wuri, to kiyashin da aka kasa su ne za su sha wahala. Wannan shi ne bayani. Kuma kamar ko Nijar ita ma tana da bata yanke alaka da Faransa ba. Ita Nijar ta yanke alaka da Faransa tun farkon ma juyin mulkin, tun lokacin da aka kori jakadan Faransa a Nijar. Tun daga nan lokacin alaka ta yanke, tunda dama babbar alaka da zai nuna ƙasa da ƙasa suna alaka shine a samu wakilin wannan ƙasar a matsayin jakada, shi na zaune a ƙasar. To Nijar da an kai ma jakadan Faransa korar kari, har yanzu bai dawo ba. To amma duk da haka nan ba za ka rasa ofishin jakadancin Faransa a Nijar, ma'ana ofishin jakadancin Faransa a Nijar ba yana aiki. Dan 'yan Nijar da suke can. Saboda shi aikin jakadanci ba wai ya danganta da ƙasa da ƙasa ba, a'a hatta da 'yan ƙasa. Misali 'yan ƙasar da suke 'yan ƙasar Nijar da suke Faransa, dole ne a samu wani wakilin Nijar wanda zai kula da su. 'Yan ƙasar da suke kamar misali America, dole ne a samu wani wakilin Nijar da zai kula da su, ko da a ce ƙasa da ƙasar nan ba su da alaka. To amma idan wannan ya kai alaka ƙasashen ta shafe su, kuma alaka ta girma, matsalar diplomasiyya ta yanke, abin zai iya shafa waɗannan 'yan ƙasashen sosai da sosai, zai iya shafar su ta fannoni da dama. Wannan shine.